wannan aikin da kake ba aiki bane na malinta. Ita gwamnatin ta je ta sasanta da su, ba kai ko waye, kai ko ami, karaka amiya ma ka kai. Ka dawo cikin zauren ka kawai ka ci gaba da karantar da ɗalibanka. Wannan aikin ba naka bane ba, za su zirma ka su saka kuskure. Wallahi kuskure. Babu inda aka ce ayi sulhu da dan ta'adda, babu. Kawai in ayi maganin su ayi maganin su, in ba za a yi maganin su ba to shikenan a bari sai ta kabar ta kashe mutane kawai. Akwai Allah. Ko kuma talakawa mu dage da addu'a, mu tayi ƴan uwan mu arewacin Najeriya da addu'a. Allah ya kawo musu dauki, Allah ya musu maganin matsala. Dukkanin mutumin da ke da hannu akan zubar da jinin ƴan arewa, ƴan birni ko ƴan ƙauyuka, Allah ka tsine mai albarka. Allah ta'ala ka daidaita shi, Allah ka halaka shi yadda ka halaka da Fir'auna da Hamana. Mu wannan ita ce addu'a kawai da zamu yi ta muku ƴan uwan mu. Akwai ɗan ta'addan da aka kama yace wallahi yace duk bindiga ɗaya a wata ɗaya 700 muke bada hayata a gurin jami'an tsaro muke aure. Wannan jami'an tsaro da suka lalace ana kashe al'umma su dan kasa ba su kuɗi. Kun samu kuɗin kun je ga Allah subhanahu wataala, mun ga yadda za ku kwashi. Wallahi duk mutumin da ya mutu kwanan shi ne ya kare. Wallahi man lam yamutu bi sayfi mata bi ghairihi tanawwa'at al asbab fal maut wahidun. Ya kamata ku san wannan. Allah sa sako kuma zai je, kuma na tabbatar da sako zai je. Me na sulhu da dan ta'adda? Wallahi ƙarya ne malam, baka da aya ko hadisi da ta nuna maka cewa ai sulhu da dan ta'adda. Babu. In har an tashi a kawo zaman lahiya ga al'umma talakawa a gwamnatance, a tashi a yaƙi mutanen wannan. To kiran da nake ga dan uwa malam Musa Yusuf Asadussunnah, wannan daga ta hikarin ka ba za ka iya ba. Ka zamna a masallatan ka kawai majalisul zikir inda kake karantar da ɗaliban ka, ci gaba da karantar da ɗaliban ka. Amma wa'annan mutane da suka sa ka gaba wai ka yi sulhu tsakaninka da Bello Turji, wai da an ce ka zamna da Bello Turji har so 3 a wata daya, har kana alfahari in mutum ya isa ya je ya zamna da shi. Shi mala'ika ne? Bello Turjin banza, Bello Turjin waye Bello Turji kwa? Oh malam mazaje, kun yi mutuwar zuciya ku ta mutu, kun rasa ma me kuke tsoro. Me asu Bello Turji kayan banza, me na tsoro? Ya kashe kuma na shi ba zai mutu ba. Kai ka kure na ma mutane hankali kawai. Allah ga ta malam, wannan zuwan da suke tura ka kaje kai abu kaza ana babu wasu yan canji, dan mun samu labarin haka. Wallahi ku ji tsoron Allah, dan naji kana ba su kariya yan ta'addan nan, kuma kowa ya san da haka. Wannan mun bari ina ga sako na 3 ne akan raddi da muke tura ma, to ka ji tsoron Allah. Wannan mutanen da suke sa ku gaba suri, wannan yan ta'addan masu dauke da makami yaran su ne. A ina suka samu akakaran set, a ina suka samu dusu set, ina suka samu bomb grenade, ina suka samu wannan manyan motoci masu rike, ina suka samu. Kudin da suke kashewa ma ba wai kudin bane na Afirka, daga dollar fa euro. Waye ba su? Masu gidansu. Wannan yan siyasa su ne suka daure musu gindi, su kare ku yan arewa kaftin daga ƙauyuka har zuwa manyan birane. Saboda in kun tashi da addu'a, ku tashi da addu'a, ku yi tayi Allah ya karya muku yan ta'addadin nan. Amma wannan dagar da ka shiga baka iyawa, ka yi kokari malam Musa Yusuf ka cire kanka, wannan ba aikin ka bane ba. In kuma ka ce zaka je kai, to billahi alazim na tabbatar da ba za ka yi nasara ba. Tunda farkon abun babu ikhlasi, kai kanka babu ikhlasi, tunda ka fito da zaka same mu. To su masu irin wannan, yanzu aka ce kwanakin baya sun kama mutum wajen 50 da wani abu, amma duk 30 da wani abu daga cikin sun musu yankan rago sun kashe su, bayan an kai kudin miliyan 30. Wannan yan ta'adda ne wanda babu wata aya ko hadisi da ta ce a yi sulhu da su. Wannan su mal'uni ne kawai, tsinannu sunan su. Allah ma ta'ala haka ya faɗa, aina ma su ibu ko wa ukhidhu wa qutilu taqtila. Duk inda kuka same su kawai a rabajan su kawai, a kawar da su daga doron kasa. Wannan shine hukunci.